Tirkash. Bayan mutuwar Zainab, an bayyana cewa za a yankewa Sumayya hukuncin kisa ta hanyar rataya. Kilishi ta tabbatar da cewa dolen doliya sai an ɗauki mataki akan abin da Sumayya ta aikata. Alhalin kuma Sumayya ba da saninta ba ne. Abin ya ɗaga raba gardama hankali na bayyana cewar za a yankewa Sumayya hukuncin kisa ta hanyar rataya. Mutane da dama suna bayyana cewa hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Ga cikakkun rahotanni muna tafi da su, biyo mu a cikin wannan tasha don jin yadda za ta kaya a cikin ingantaccen series ɗin na Labarina. So kamar yadda dai kuke gani dai, bayan riƙe hannun Zainab da Sumayya dai, wanda ta kai cewa ta yi ajalinta har zuwa lahira, wanda tun daga nan wasu daga cikin waɗanda suke wa Sumayya rashin kunya a cikin gidan sarautar suka fara shiga taitayinsu. Babbar Hajiya, wadda aka fi sani da Kilishi, ta bayyana cewa dolen doliya sai an ɗauki mataki akan abin da Sumayya ta aikata, kuma daman can dai ita Kilishi ba san Sumayya take ba, wanda wasu daga cikin mutane suke bayyana cewa su sun so Kilishin ce ma hakan ya faru da ita, amma kuma hakan ba zai taɓa faruwa akan Kilishi ba. Sun takura wa Sumayya matuƙa gaya a cikin series ɗin na Labarina, wanda ta kai cewa har wasu suke cewa ya kamata a ce a bawa Sumayya fawa, domin ita ma ta dinga rama irin abubuwan da 'yan gidan cikin sarautar suke mata. A yanzu dai a wasu rahotanni da muke samu a cikin ingantaccen series ɗin na Labarina, wasu rahotannin sun karkata akan cewa Zainab dai bata mutu ba, wasu kuma suna bayyana cewa Zainab ta mutu har lahira. Yanzu kes ɗin da za a dawo akan ɗaukan hukunci akan Sumayya, wadda ita ce sanadiyyar ajalin Zainab, wanda wasu daga cikin mutane suke bayyana cewa har yanzu Aminu Saira baya ganewa. Ya kamata a ce ya fito da wata babbar cakwakiya wadda za ta gigita ingantaccen series ɗin na Labarina. Amma kuma a yanzu dai series ɗin na Labarina da dama daga cikin mutane suna da ƙiƙin son kallonsa, don a yanzu a iya kafafen social media, wanda series ɗin shine yake rufe makallata a YouTube channel sama da mutum miliyan 1, wanda a yanzu dai Aminu Saira za mu iya cewa wannan series nasa yana nan yana ta ƙara farin jini a wurin al'umma da suke kalla. Ci gaba da kasancewa da wannan tasha domin sake samun sabbin shirye-shiryen tashar a duk inda suke a faɗin duniya. Ka danna subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa don ci gaba da samun sabbin rahotannin namu a duk inda suke a faɗin duniya ma baki ɗaya. Muna godiya.